Ga wata muhimmiyar sanarwa. Kamar yadda a kowane bidiyo muka muku matashiya da cewa ga mai so ya turo wato vocal ɗinsa a cikin wannan channel namu domin mu ɗaura masa domin ɗaruruwan al'umma da dubunnan al'umma su gani kuma saƙon shi ya kai ma inda yake so wannan saƙo ya kai, yana iya turo mana wato vocal ta wannan number da muka ɗaura muku a saman wannan bidiyo. Sannan wannan vocal ɗin da zai turo ya kasance daga minti 10 zuwa minti 8 ko sama da haka. Sannan banda zagi banda kuma cin mutunci. Sannan idan an tashi turo vocal ɗin ya zama an yi a wuri wanda yake mai shiru wanda babu hayaniya domin saƙonka ya isa cikin yanda kake so cikin natsuwa. Sannan za mu tantance wato wannan vocal kafin mu tura. Ga mai so ya turo wannan vocal nashi yana iya turowa ta wannan number da yake saman wannan bidiyo domin shi ma a ɗaura mishi a wannan tasha namu. Mun gode. Ga mai saƙo na gaba. Kai an samu dama kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar duniya barkamu dai da barka da warhaka. Da fatan kowa ya wuni kalau yana cikin ƙoshin lafiya. Ni dan abin da zan zo in sa baki bai huce ba ɗaya biyu makamantansu. Yawwa na je ana maganar a dawo demokaradiyya. Yau demokaradiyya mai ta ƙara Nijar banda gurguntar da ita. A bari so za in sun gama gyara yayin da aka ga Nijar ta gyaru ana iya dawowa harkar demokaradiyya. Lakin amma yanzu da saura ina walahin ake su ɗauki shekara 10 ko fiye da haka ma. Gwamnatin zaɓe ma tana yin shekara 5 tukun a sake zaɓe har ta sake ta zarce ta yi shekara 5 shekara 10. Balle wanda suka karɓi mulki kuma ana jin daɗin mulkinsu. Talaka gaba ɗaya suna bayan su sai wasu 'yan tsirari kaɗan suke cikin harkar su nuna su sai ba zan duka wannan wanda suke kira sai ba zan ba su wuce ba munafukan ƙasa. Inda za ka bincike su da akwai abin da suke na zalunci. Duk wanda ka ga ci gaba yana cewa baya so to akwai abin da yake ba na ci gaba ba ƙasa. Wannan suna kawo ta ƙulla ke don su ja hankalin al'umma. Mu kuma muna roƙon Allah maɗaukacin sarki kar ya sa wannan al'umma su rinjaya a kan wannan magana tasu. Wannan mutanen turawa ne suka ruɗe su suke ba su wani abu don su ja hankalin al'umma. Insha Allah ba za su ja ba. Mu dai muna ƙara goyon baya ga shugaban ƙasa Abdulrahman Chani. Allah sa mulkin na Abdulrahman Chani ya ɗore. Mu bin fatan a maido demokaradiyya yanzu. Ina walahin ma a ce shekara 5 ma an da wuri ne ma. In kuma an ba da tazara a ce kai kamar mulkin da Isani Kwance yi shekara 13. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barka dai jama'ar duniya. Barkamu da warhaka da fatan kowa wani kalau yana cikin ƙoshin lafiya. A cikin al'amuran da zan sanya baki nima a cikin shawarar ce da za a biya shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Chani. Ya hakika kal ya manta da jagororin da suka ba da goyon baya a gare shi ma'ana talakawa wanda suna tare da 100% hal yau hal gobe kuma hal kullum. Hakika mulkin Abdulrahman Chani mun ji mun gani ya fi na demokaradiyya saboda me zamanin wancan mulki da aka yi an yi ne mulkin kama karya ne, mulki ne na zalunci wanda ba a san darajar 'yan ƙasa ba. Mulki ne an yi na zalunci wanda ba a san darajar 'yan ƙasa ba. Don saboda me mulkin da ba a san darajar 'yan ƙasa ba mulki ne an yi shi an takura 'yan ƙasa. Baƙin ƙasa su ne da mulki, ɗan ƙasa shi bai da komai bai da damar ya faɗi a cikin wannan. Da zamanin mulkin su ne suke yi babu ɗaya wanda zai fito ya yi magana ko gidan rediyo ya waye gari cikin gidansa ko a ina yake neman shi ake da a kama shi don saboda ya yi magana akan wannan. Amma jama'a ta mulkin soji kaga sun ba da goyon baya akan talaka su zo su faɗi abubuwansu wanda za a lura a gane wannan shawara ce ta zo daga kaza wannan shawara ce ta zo daga kaza kuma su tace ta da wacce za su yi aiki da wacce za su zubda. Hakan abin da suke yi ya yi mini farin ciki wallahi nake nuna akan mulkin Abdulrahman Chani. Wannan abu ya min kyau
kuma yawa ga gaba ɗaya dukkan wani talaka na Nijar kyau. Don saboda me dukkan shugaba mai adalci haka ne ai dama aikinsa, duk inda shugaba adalci yake. Wannan abu da yake muna goyon bayansa 100%. Sai dai tsakaninmu da shugaban ƙasarmu na yanzu Abdulrahman Chani sai dai mu ce Allah saka da alheri akan abubuwan da yake a ƙasarmu. Mu dai yanzu abin da muke kan bakanmu mu ji an ce kuɗin Sahel ya bayyana. Wannan muke fatan Allah bayyana mana shi cikin muna da rai muna cikin ƙoshin lafiya gaba ɗaya al'ummar ƙasarmu ta Nijar. Kuma kamar yadda ecos da suke nuna ƙarfi a wajen su karɓi wani abubuwan